amma idan ka ce annabi bai san gaibu ba ai Allah ka karyata, saboda Allah shine yace illa man irtada min rasulin wala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin, baya bayyana gaibun sa ma wani sai me abinda ya yarda da shi ma manzo, abinda ya bude wa manzo, abinda ya sanar da manzo. A karkashin wannan ayan kuma na zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi, in ka duba al-imam al-qurtubi karkashin yu'minuna bil ghaibi ya yi bayani mai faɗi a ciki, sai ya ce malamai sun kasa gaibu, sun ce akwai gaibu na kaza, akwai gaibu na kaza, akwai gaibu na kaza. A ciki sai ya kawo an ce wuta gaibu ne domin suna cikin as-sam'iyat, abubuwa ne da muka yi imani da su ba mu gansu ba. Wuta gaibu ne, aljanna gaibu ne, suna cikin as-sam'iyat, mun yi imani da su ba mu gansu ba. Kiyama gaibu ne, suna cikin as-sam'iyat, mun yi imani da su ba mu gansu ba. Mala'iku gaibu ne, suna cikin as-sam'iyat, mun yi imani da su ba mu ganin su. Kazalika babban gaibu shine Allah, la tudrikuhul absar, gani baya riskan Allah. To anan sai malamai suka ce, to da aka ce wuta gaibu ne, annabi ya ga wuta ko bai ga wuta ba? Ya ga wuta. Dan gashi a sallah ingantaccen hadisi ne wannan, ingantaccen hadisi, annabi na sallah yayi baya, aka ce me yasa kai baya, yace wuta na gani tana ci balbal, an bude ta. Aljanna ma gaibu ne, annabi ya shiga aljanna ko bai shiga ba? Iddalatu alal janna, na shiga aljanna sai naga kaza naga kaza, naga gidan Umar, a gidan Umar naga irin naga gidan Abubakar, naga irin matan da Abubakar yake so, sai na Abubakar. Na zo gidan Umar ban shiga ba saboda yana da kishi. Sayyidina Umar yace har akan ka na yi kishi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yace na je aljanna, a aljanna ma na je wuta, na ga mafi yawan wanda suke wuta mata ne. Kaga annabi ya san waɗannan gaibun kenan. Mala'iku gaibu ne, annabi yana ganin mala'iku, ya ga mala'ikun sammai guda 7 lokacin da aka yi Isra'i da shi. Ya ga Jibril, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ذي مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. wasu suka ce ولقد رآه نزلة أخرى ana nufin Jibrilu ne annabi ya gani sau biyu. Jibrilu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ga Jibrilu sau biyu, ma'ana ya ga Jibrilu lokacin da ya matse shi ya ce masa iqra, sannan ya ga Jibrilu a mustawa wajen sidratul muntaha kenan. Jibril kuma shine shugaban mala'iku. Kazalika ƙarshen ƙwaloluwan gaibu shine Allah, to annabi ya ga Allah. Wannan shine abinda Abdullahi ibn Abbas yake akai.